بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بألة تلا جل جلاله مسلك كلامه صلى الله عليه وآله وسلم أنا صاحبه أنا دونك anin manubular teyla taron noma fujianin nin la kira kola assalamu wa rahmatullahi wa hanika betentin na bi na koyin dirfulan janwala,mambadan din almamonin na kuma kawala,gwamen da ta membe alfabala lodula la'eminta a nin kola abaita ta kuma dole nan okola folo fo? ko kola na ta murkatonia sabatin ne a belorin manchang wana ta kuyawa tubabudo imamo ya ba a medina wafin kana kanajalar ba anin ka kajafin jama ba birnin dirofanin kanatirin almamuwa minu kafin kana man mansa soso katu hadithul ya walaitan ne ma'okana mansa kajafi feje, feje. tawala. aya yi ta ndiko dalilol min na ta bundala na nyaton kolo ani maralla lalu min ya tilinta e ka tama ala la sariya na ako be nga hani ala wa kuma man sahiya bari nyaton kolo te min ya nan koi tilimbal ta ka bara ani ala sokolo. kolo. Bawo ni ya da wada kari isabar wala kari nyolo ali sabar

nin ko wala hayawa limuwa nin dalil jabir anyaoko jami'ar foloton bita ni na jabir jami'ar fulanya insha allah ta bi a ara kanyanta annabi su ko til folofe shahro rabi'an awwal kila labayin bayan wasuwallahu alaihussalam wa san yi wilkilin kimina ne ta a nin saban oktoba karo a

a nimansa domin kafaya alma'amoni. ai lonna lubatar ba ke baliya ke liba ba raman wato kanamun forse kuma kawo fola kafir ya kuma kawo lamarti bari hani wabe al-imam ahmad bin Hanbal lonna ba hani haniwa bi a hani kafin moli a lilamai mansala ya maronoma alkanaman sannin alkana feje-feje alkanamon adun wa alhalon yin kono alimam ahmad nyi ya bute ya soron selo kono ya bute ya bute ka balo bai faran ka balo be baraman baraman falaban man safa da basilan ni falaban alimam ahmad tafa ta fa katoyi lifar kwalama mai kala bara nalaba yin yaunyan birnin tuma na ya bula saita a mafi maulana ta kan Bagdad, alhalo be damen afuma tal silang nyan tawulla le kuke bar hanu al imam ahmad manson mina wa qissatu nim fan satana mem bayta ni lako al mam wa tem ba ko abubakar al khalal ayin fi la la kitabo kon mem a sunna rahimahu allah ko wa akhbarani ayin kibar ali ibn isa mem ali ibn isa la wa ko سمعت حنبلا اكون حنبل موي يقول ابا فلا في ولايه الواثق من سلكوا من وتمي الواثق من يالونك أمن مرالالتي في خلافه بني اميه بني اميه لا خليفه ياتم الواثق ولا العباس بني العباس اكو اجتمع فقهاء بغداد بغداد عراق ساتبا Uh, ala fiq halon na balu ina na kumben nyoma itata ila abi abdullahi kana abdullahi fama ka wale mu alimam ahmad te fa kalu biri kan ikaye ko ya aba abdullahi ikaye ta abdullahi fama wo wale ma la tokarin dina wate ikaye haza al'amuru ha yin kumbe da sayin kad fa kama fela wajabi ta de a kuwa sila fuma ta la wajabi ta wa fasha a kowalbe ta min silan a kuntu ta haifajen kolon talewallafo matala waje bita akwai ya nuna li hu lichalkil ƙoran wa haini zanik wale mu ikamen co-dijen kafan yin kumbe da mansu nama waje bita ne. ku wale mu izhara hu lichalkil ƙoran wale mu wafika man sake wala fuku mo lu Allah na kuma kwallon kinaman da kafin ku alƙoran mu alalar

mamira nyo alfa be balurin bagdad sato kono londo la karola anin alabato la karola anin alanya silan anin mo kende yani mo nyimaya bire wa kuma nyim fa a taradun ya tafaw tilimbalia man sayla mo ya tilimbalia fa qala lahum abu abdullah al imam ahmad bin hanbal nati jaba ko ko akoy fa ma turiduna saylan na kalam talaw be kerin tilimbalia be kerin silan atul bela firin mo ne ko wor kela al bela firin kamune ke qalu ikaye a annu shawiraka mbe na tala purke saura ni nge fanan hakilo ni ninka ebe muna fala fi anna lesna narda bi imrati wala mu nyinti silan tolbe dame nyin na marallo anala mansa ya anala nyatun kaya anala kamara banko lan tolman man dunya wala sila manso wala mansara ya kote ke mansa wala ala mansa ya manso wala de wala sultanihi manso wala maralo fanan de silan tolbe dame tol laftan bola nyin tole wala mu ka bondije

wala ta xalaacu yadam min faɣa bari ka ko khali kun ku bai la ya koto aliye bala nga la mace ala al' kana ke wala ta shukun wa ha muslimu walu muslimu la jama'a ani muslimu la doko baa wala mu la jamaati al' kana wa talandi al' kana walu kawal walindi al' kana fitinati banko kan al' kana walu janjandi al' kana walu kansalandi ninyo kan musulmi walu badamin al' la wala ta ko dima a kun adon alkana sababu alfawar lafala alfawar la yalo bana ba wani yamman sama adon wala kake wa dima al alkana tun na musulmi alfana yana faye lole bon ma kuma alfi allah fitno yinto akwai un zuru fi a akibati amurka bara lalla kuwa laban jube aliyu kors da rumuni muna kila na aliyu sabar wasu biro aliyu sabar hatta ya sari habar nun fajar nin tuma mena mo kendo be dahala. Awu yi min fajir wala fa jannin tuma na da hala mo kuro wala koto subhanallah al-imam ahmad ji baye men hambal ko filar la. ako wada ana wa abi akon tanim fama ndunta ala abi ala abi abdullah al-imam ahmad kan ndunta kam ba'da ma mada birin tuma na mol na ta ko mo lon nalo ifin tita fama na abi na ta Li abu yi abdullahi na ta faɗi ma muhammadu ya kai kuwa a nasarar salamata lana wali ummati muhammad ya kai a ɓi aladani la alama tanka ni muhammad lamanto bemume wa alamar ni nibe tanka a yin ƙiƙi wama uhebbo a hadin ha a yafala lafi hanyar mokilin kila.

akai ko taraku koto lmeni ya lukungu tara dalilo to, ito lko be minkela wani well wa wale lwalita wani dalilo lwalita alati dalilo lmeni ya lukungu umirna fiha bi sabr ya yamar wo dalilo lto ko nimbe nyonyong alhalo kono nina nyatun ko tema atilimbali ya tankang ya yamar manna wale mbi purunsin sabar sin kuke ni lafta nyinkumo jala ahmad ibn hambala nyinkumo isita kitabo to memmo as sunna ya abibakirin il khalal ala a la numba numba mu kan konon ton jami'u asar numba 90 ibe yin kuma kan ibata lauki tabo yin konon wato to ba budu almamuka men fomula kafiko ikon ka na ya man mini soso wani mu man sosu wani mansaniyar laltimeno tilinta ya bukati malak wante ko kuma mai tsahiyar nincawa abuwa mabben katukunyin lonna kuma te ni man son wala nge soron wala nge bute ya lawo man ka man tilin din te o mu man sa jan karen ba na ahmad kam hamal ni man ko ko hanide alkana alkanama de alkana ajen sa alkana alkana chocho wulinda kam alkana ko wulinda kam ma olto la kumoto wala mu yan yamar purungan sabar kana fitnoke ورو لن جمو أن من منهج السلف مع ظلم وجور الأمراء الصبر كالسلف ولو لم يكن فلو من التنبنا صاحب ولو أن من بلاتين وما كوكند بارولا إلى إلا تارم بلو من ولم نيب بنت من سفى من من سجمانو في من كاتون على من سكي توني أنا من سمي يانون كاتون كتالي نعتن الى إلا تارم من ينتي ومن سفى ولم الصبر ولم, صبر ولم صبروتي

nga ko ha hajjaj bin yusuf ay batandi bak hajjaj mun amirul timyan ko ya marandi iraq bankola kola bin marwan la man sayatu mola wotuma tele pale anala capitalo be sham bankole kan sham bare aka kuma ndawul sindid lal to komen ake aka sindid lal to ke marandi jela wotuma hajjaj le martanu iraq bankola hajjaj nata ke mansati nyaton <manyai> ko timyan ko tilimbali

inna ka min ashabin na rikatu ta bedu inna da lahi kobirin hajjajin salam alaikun kala salatu bera pareta a dati wa kewale laye wa taraka sa'o bandige momi ya lanko a katara lamoro ka hutubo ka mimbaro kan kadiya muye kafo ko kun ya ba latin menge al kumol mu yiri dingon lalata min ya ko ya motale bok adun ya katuwa to sitale adun tala ba katina wale mu mo ta lomanka man man balcaka na tide bari hajjaji jube benim molu nata aimenu mara inata anas bin malik kan anas min balota nin qatun hajjaj la jamanon radiyallahu anhu ya yi ko kowace anas iya ikakku ha mbata ta hajjaj hajjajibola anas mafai ko hani hane a mafai ko ala opos ala ajiyarsu hane a mafai ko ala demonstration hajjaji feje-feje man talomin

albal mario ben ñoo wala mu jannal bi bala duniya ñi nga ñi ni nga kaaroo la jaabee tu mando ko saa yi mbaake koropta ajenketa ak tapale yaata na naa na ban koo soto fengol la abu kan na xaqul kaa ñaama ama moo la mara nyama si la ito sabar alkana fa kon tolle sabar kii laale sabar caaloon nii ba xadiitoo fa la wato waatoo doolo subhanallah moolu ka siloota me ye non ko tabale ya a silo lemu i ka kumakaŋo ñiŋ kei te foorla taa ti a ye tara itetante de ite be sayikandirola la kilaa le la kumomu sal lla ala wasallam do saa fo baake mo silatolu koa sabari ben sabar la fo aati juma haniide folo folo ñiŋ maŋ ken tol la kumati de man ke ba ke mo seydi kan kumati amanke omar jite la cheikh Umar jite la kumati amanke cheikh kemo fati la kumati amanke cheikh omar danso la kumati amanke cheikh kebo cham la kumati amanke docteur mbay kala kumati amanke shekh imam fati la kumati amanke manum ba fal amanke mo kirin na kumati tol adama wala la kumo kila ñi mala kumo le mate sallallahu alaihi wasallam anas kawla fasarjal ako ali sabar hatta talqa rabbakum fajanna al mariya be benyo yana nalni ala benta yal nakar menna ali sabara kan yal tonye menna ali sabara kan ala bal jolana do safa fa bake mu barsilatu kun ngin kunti je fa yawm al qiyamah ya mara ko be nyaade ndol ma faliatu je kila ala kaliatu je sallallahu alaihi wasallam ali sabar fal man ko sabaru fa lam ma fansu ala batol dibak ali sabar alai kila kan sabar sallallahu alaihi wasallam يسلاد فَلَمْ امفني من من كل اا سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم كنيكم من فلين غمو يلا النبي مولا ولا يا فني من حديثه ينفتاجي لسيد البخاري لكتابه صحيح البخاري على حديث نبا ولم حديث ان حديث نمبر ولم صحيح البخاري ان المشروع في نصيحه ولي الامر ان تكون سرا nyatun ko ni be o noti ba advice leba ya marla o manyan na kala min kanti de o manyan na kala be do kanti o manyan na kala gero siloti o manyan na kala conference lati o manyan na kala social media to a manyan kala uh, internet to kibar kaito wala kibar kai to wala wala television bon to wala radio o manyan na kala ba on tolbe nyin kala mata hanin na hakil mayato dalilo fo minala men balanta wala kaman sala kuma ka kaman sata ka, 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 ka iko ka advice la kenan ba to dalilo balanta wala barin tol falam fa wala hakil ma yato ndol be nyi lon ko nin na suti misal fi na kordatiyo ay kuke ama ben ha mbukata lo luwato de ngaw ko nyi tanga wo cho cho jede hani mbukata be ko nka fa la yolo, mba fa advice la na kordatiyo tiyo ay sila alala abe men na tay tilimbali abula ay bula ay ay mo lahako muka wake Bari hani na soti ya lola bare hani mo fonte de na alkalo lu men yanon koy tol beje ika kur ke sa tawol men man betea kamol la kenol du nyota ani men ni wol mun tani ku ko tawol men yanon ko dol keke sa mol bu katam be do kono ye wato wato je e tol be gero wala wala e tabla safe wala e taralo mi daka e ko ka alfa alkalo na advice hani e kadun wa alfa al kanne la bu mol kono ye ya mar horomo ko nani buña kono ye hakil mayane cela nin aya taran tol nin na suti ke ni ka nyoke nyoe wala nyama anin na sati al kalul wal falamu al falal sa mem marata banko beladu ali mi rajela ba nimu hakil maya dalilol sa mem marata banko mumi wala dun banko me anon ko hanu al kalul wa suti wala marta wa fanana wa man sala marta wa mbari muslimolo mbari ngam yankolo ali ngabulana dinono

bari ita mu muslimo la ta adu muslimo be duniya da wadai ya mari la daji kolal ya ya mari la daji kolal le tarum bulo ila dinu ya ya mar wala in kon gambe nyaw nyal kafu je man ka sare ban nin salo ke tan kada salo adun sare wala fu nin su ma al kasale sare le wo fanam fu mun al ma ko man ka sare en ban ko tali wol fanam tuje al ta fons ala sil londala ni ala sonta asa tan din ala ila

ko walakin bari ya khud bi yadihi isita man sakande ina fere ya bulo mutai wala mu ina fere na mo fulay al kullo wa ya khlu bihi ya kono dia ya ya mar na ku jaw ya faye kana wuke hormo fanan kona nim bu akofa in qabila minhu na la wa kumun tafadha ka wala ma wa illa na balan tafana kana qad adda alladhi alayhi la yasalunku atide ala ya ya mar menna yaw kelasilan ni man sa ko mala kuma mai ni wa fanan fata ala ba fanan konti bolala. na ba din wallahi nyine en tol da tol muslimo don ngam tol la habe men to wala mutu kela kila ko sa na da hate tol la da hate ban nyin demokarasi birin gam ko le sisi fala ye futu fala iba ko kirim ba so le na be la nyoti molu kamun ta sai modolu kamun ta nabban ko kanko man ni kol kafo men na kada kuntu ta falila modul beje wol mamal kuma fola kote modul beje wol mamal ku kela kote subhanallah je ya alquran odin tol muslim wala ya hadith din na kila la sunno sallallahu alaihi wasallam iko nim bula tawol no mambe me kandala le beto la kairo kono gam ko jama bu ko hanide i be o fayla le be nyuna tubabu demokrasi la demokrasi mi ko demo demo

lonnalo wala dinon tol muslimu li yamar minna nimman setema nin aya taraka ka kuke men manyan wala mun nin ya fero ke banga tubi nin ala tema hatu alquran way men fanye ani hadithu wala mu je wal muslimu lo jarabo layate kan tumo tuma do isalun ko ifan walla ifan walla jun bol yasima ta hadithu to kila ku sallallahu alaihi wasallam kama takunu yuwalla atul banku di ngolal be nyame ya atol min mara alkma nya be nyame e bo nya ton kasifa la dilal bare ntol nya ka tarawlo nya ton ko le kande ngo fo ye tili mecc ngo fo e ma ko malaiko junube te menna bare ntol ma nya ntol bu ko cross alin kanam fanne ne gam yen ko lo ntol kon na nya ton ko e tili mecc ko malaiko a tarani mo ful fo dal djiko djube banko kan ika kaukiya kalabanti yani tapale yami ya ku mol kala anyo kan marse walto do ku hani taxi drive walu wo buka ban satala bari mol te satala de inya be lorin ya tun kokan alin amuru alakan nganning ala temo deda nga tobe nin ala tema maja jawul nga bula nin ala tema nganning adamadi wal banko ni nyolu nganni temo ngo fanam beteyan di

يا ما نين اياترا وسيلو بيلا بروي كفوتا أما نين اياترا ريتا دمبو كفوتا نواما مول منو كفوتا ما يسيلا كما كفوتا نيو نو بور وليا فوتا نواما نياترا وفلا من كينو ايزي سافيرو كينو كاليترا وسافي بور كفوتا دو ساف برباكيمو وساي ولا غو نافيرو نفاتي ولا هاني ميتابولا ييتابولا مننا وكي نين الحمد لله يا نفاول الحمد نما نفاول اساتر عليه تبول من كيلا يبول من صلى الله عليه وسلم يتلو توتون kuwan labarai bai alalburujen lawala a nimfanin kaduwa man tsaye kaduwa ya kura ya bata ya kura yake kayar moti banko da kairo alaya alayayya ya ce ala alaya ke moti lindiwala ke mo hinanta waje alayake mo moti alaya waje alamarar al moro a bela kodun na sola a babisi da wa kunna ila jata da ya bunda

bari ni te kundi ngo nga kema fa ni da nan telela ban ni nga katiya te me mara tam bela na ta alhamdulilahi <muchas> fayalen na kuwul betta a ta lonna ka mu tannan <muchas> ba di ma. do sa ye baram se kemo la tey la bari wamu lonna a la opinionat-e komein subhanallah modulu yeg kumoku may nga fako wamu la opinionat-e di dino dalilu ni bafale bafale wa a la opinion subhanallah. karam balol katara la firni itol tela moy la karanna la karanna la nyante la moy itol tel wala bulay tolno adama la intan kawba nim fo tato ma gamena al halu fatan ma moto buka taku adama le manta ben ani de nim man ke nyin lan na la opiyante aya bondi haditha kulolato kila la ko sallallahu alaihi wasallam la nyaton ko betolo wala molti min nanu kal kaddu waye ifanan kaddu waye bara la nyaton ko lu masibo wala molta al kamenu danka ifanan kal danka

kila ka fada min sallallahu alaihi si sibabul al muslimi fusuqan ka muslimon en mu fasiki ala, waib, ala kufurun, aneng, akilendi, tide ni amu fasiki ya wala mu'min finti ta ala ya marwayb ala la ya marayo tuja ta ta kudoke wa qitaluhu kufran ka muslimon en ka kelendi o mu kafiri ya ma fa ko ita mu fasiki bar mbi hakilo bulan lañi hadithu la ya al mamulun ne ko nyin kumofu mole min barokanin conference lalto anin darsolto

former supreme islamic council president je yeah, komanto a mamme ba ke yin tuba nyin alamamo mai yin diamuka wa kwalketin itata yi latatanin gambiya ita ta alamamo kwafuta alamamo dolma gambiya gawo kalamotale a manukumba iko tabi da dara wulakara lo tema. dama-alutema alamamo a mun na alutema gambiya ifuta ta dolma mun na karamol yon yadda ye, ye taimin na inin kiling killing almame do alko kuru alamolin karan na ka kalsi si ka kuma feje feje ikanyo faje-faje ikanyo kajafin. Hmm. bari sila ya cikin wani na ta muro ya rafa ila kwatonia ma manke, ila ma nya ifan lamanya na ta hufa sarmoli ifan ita ta ta yi ɗan taimin na almamole wani yana ta menke o man kilin ni a tara tonya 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 iko ita la silo mu menti wala mu furka karan na mo dada ikakal kuma kan wani fayin yau kan kuma kan kwale wani wato ni ta yi yi a sheikh muhammad lamin ture la ita fe mbe ita la fe lalata a don waman kada ita fe ku a menke waman betiya in ta nga mu ta komen yau silomin tano ya bawa kowane mutala tara

barnin kowal bai ka kowal wala yamma su taifdilaka al'ayyamu makunta jahilan wai a ti ka bi al'akbari tu zaruride sabon yawon ita bejin na sabati tun kowal mu jama'a beijing na bangokan walbuka saman tikokan da bukasa kuma ladiya muka wani munci wal man jare pour kawal buña wala moti jiki wala ye jalay beteke e kuma kan e kuma kan foma ndaw ko mo jabe la folo folo misal fi al imam muhammad la min toure birani o ka fo mo lota ta sino ila biro to politique patial be men lo ani anata je ko yara fan nte ngalodu la men tanu wala ko mo tamuru

ita la wato ka foko. ko man kukan ay moy kuma fo be sa mai ta yi lama mari man ke moti mo su dike men ya kuma jaka kana kuota kana kuma kan wani kuwol kana ya -jabu. jabu jabu ni ya jabu jabu ta sene ala muluma A sene ala muluma wallahi nim mo boyta ay kuke men man nyanna kala wo keta imam ture ban wala wallamo koten in talen ba amma ari ya je ko ana ta boy tale ay men ko woni dalilo le men fo mur to nya le kan o man kan beti sa mo jalay men na bal ronnal kan ni na fuko ar ruju'u ila al fadila kamur nya ko mun fisaman te yalati aka mai tanni wala ma mari la tonya nya nomo ana la ka wala bar mo me ya ka boy ay tar sabatirin boyo kan ani miste ko kan wa tanni wala mu ko wa mari man ke ni biya nomina malamu ikawar ko sahibul hawa cik tori wala kela bara da mullata wani alakan kuna min ahli al fadai fi samanta ya dunke wulkuna wa kowal kwiya taidai ina ta yi kuma sifan su fulanyawa ka fi kai bukasa matukukan ah bawai ka kuma kwalibbe samun ita kuma doka ni la nyama. wata ni wale mu wata ya mara ita faninka jamba. ta jamban bawai ta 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 alamawar doluka ne fita te ma al'adun te na wale mu burka da ya daura tema Ita le ma ita lewafa je ina ta alamamaita doma kuma fo. ita felin ba bawa ta wanya ma ita yaya ko ma keku.

na anin gyanwa ite gajikinin lodula mai ta yanta talanarwa ita yano inyanta lodula mai talanarwa wala mu kafiyar wake uh, yin alfaba mai yanun komobula tala politisiyanobula tala birin ana ta ayi dia mu dokenu ana ta yi aladiyamoyin falin kaitan da kwa boitali a ta yi lodula momenta wal

ita te yi na fi dida ya na sanar yana yin ya kawo kokai wallahi mai yi lanu kawai biya wakila kara duna da mai yi lanu lonin yawan memfa wani a ko kawai ita ko te kawai min kan yi haditha sifar alfawalla ya turai misali a niwon yawon molminin ko. komi Gambe la dina ɲa tun kolo ika kuma foyi bi sabati kuka ika kuma foyi bi ye na a yi la man sa ma iya la kuma falen fal kas ye ita kowal ma ke moti min yana kuma o si jiki wala. subhana allah mina tan jakali la ninkuma o be kono wa almamow miyaɗun koyi ta ni n wale taata almama doliya abe Gambe a kanifin Iman Iman Abu Dalas. ina men tata almama doliya a Gambey ko alfaltar da darula almama wala tema ni ka na naɗa tema pour ika na duɲu I ta ye wa alima wa imam Abu dalasi yau ke taire te. Wa imam kawo wala te ta. imam kawo ko kawaku Na ma kawaku folo to ta ba kai lafa la ɲawate. I ta yau ma te taire te. Yau ma ta kendo te. Alima man lota Gamboa kuna a man sila, a man malo, a ko ke la futu. Wa fana mu fana da rayid Kana fanfasa al kana fanfasa hadiza. Ati kullafi haƙƙin haƙƙa nga min raduno.

bawa almamomin kawo kuma kawo ko sifa subhanallah wala ko wani ala ya daima da almalaya ya kanda. wakola wurin jango ya imam be jabila Alon ko gambi almamolin mini kan yin hadithal-familiyya ita fi walo ma ya jauyata yaunya wallal fi sararwacce jufa dati da ya jamu.

ya imam. ila nyin ko kawo tabake ta ya tabake wallahi otu ba din muslim olin ba din lamarin lalo intolide sun na molu lord lamumentin nimensa te mu wale mun yi ntide wale mun nimensa yi yamar a yadda ya mutanen alakumomai na yayi yamar kulalaya maronoma na yin ayin bula de nita bulala nomaje na lord ajenkata silola. nga silu ta musulmi addinai bai manya ba la janko bai da ala ni moolu ben kono menu nga ka yi kan ya kone ya kone kode ya horumoni bunya ka na daji ko kone. walantina firauna na ala kafiriya kafiri masa konte-kolon-teu yamen a musa kimin ka ana badin haruna alehi ma salam salam firauna na ala kawukiya na ala kafiriya na a birin alabe musa na haruna kila kan akwai ko id haba ila firauna alta-firaunaya in jolbe ya lalata ko niko ku alta bi presido ya omu paletiti a amanda wato de fa qula lahu qawlan layyinan firaunan la kafirin man saya ala ku musa nin harunan alahim salam fa qawlan layyinan nal leginin mulay alsikuma kan su kuma kan saunarin a fayar hormonin allah <laughs> wa haba nin ay a tarai ko nga ya musa ya mara pura dia mu fir'auna kantene na kante ya don ko kafir man so mat man satili balba ba si la tol le na bankowal nya ko tema ba gambe la president wu adama baro wala senegal ta wala naam musulmolemo hali bi saawa ta fama musulmolemo si na wale fa yarta nin bi diyamolowuka nga diyamuka hormonin bunyaniin kulwanin daji ko min ba bi awla kafin a na kaya awla.

yin fana muna lardun latilini nin mansa tema nin mansa man ba nga feroke bangar ala nin alatema alayyan fan na jinubu ma ba ku kula kanton kanjar bodoron in sanu alkur fa alayyan manfani alkuranotun wal mun na jinubu olal ya sabu kuma min kummin musibatim fabi ma kasabat aidekun bawul bol

sun namo lodo la momenti ni man sate man nae kuke ma man yanna kela wala mu man sai wa ku men ke ma man yanna de wa mu ja wala tin bela ko adu ma man yanna kela adu na me fonyo wala na fata yawm al qiyama ala konti la bari mbelari nyim fanan nako yentol fanam bula men hanna tara na law ku ja wala nyanta law law kanne de nae ya mara konye aye dia muta nyinga la na konye ku kare ken nga ke funin aya tara yim bula ko men ala so ko

momo kafale ko ebe nyaton ko le lamen ya ko tilinta e ko ngabula wallel noma ala kuma man sahya wallahi ko men dalilul sabar ta tin ba woni amo e ba fala do e ko ali sabar e sa ko e kula kala men man nyaw fola bon nyaton ko dol misale ko qulubuhum qulubush shayatin fo man ka nyaton ka jenkene chakanete men e ka sonno mo kamanda setan e sonno ka nyaton ka jenkene chakanete bari hanu beyi nyama ikon kana mari feje-feje ikon kana kajafe kajefe ikon ka na opus na yin Nga na la ya mara ma. nga alfa doje ay yi internet intanet gbawon tulka karan nali gambe-karan nali politik ya mabai gambe ya wato alin haƙiltuwalim gambe karan nali walle mu

teerol ni moo kendool mel ni ko kunun taa ñoo kendool leen muuti jamo i mu ñooyee moo kendate biri jànjanta doroon yi man tarapati maliya da mal yaa dati kii daal tili ñoole be ñoo kajafi la wek sonja wal laala ñoola wale anti nante nte keemo seedi kan nkaa fam sunna karan menu kasale mimbaru kan i ka karan ni kawan ni hakiltu ñun politiki ñaantu yi men be gambia wallahi ñoo sabo politique wala

i kamar yin dolfai ya maibbe ma laifinan fiye wulon yano ci mafan sun bunda altimia na amma politiko an be den ni banko tamar nin yano da uku bundalo anin ka nin kammoliyalon politiko kwa kamar siyasa wala siyasa ta shu'unil nas wa sha'onin dinihim ta man ila jatakan da ya bunda bundalo ila tanko bunda bundalo ila, tani na bundalo. ila do kulu tanya o fanama fan sun politiko ntol man tara o politiko si fama kamol fatan dala ba onde karlama adu woman ke tanati fam muslimi la politiko tartanu wolori wol nyama khulafa ur rashidun bari nim politiko nyama yalan ko siyasatu mustawrada min al kuffar ko kafiro la politiko nyalam ya bay namole wala ta ya kopi nay bulu ya nati nay ya alama alay man tabinga en jerindi tonya lay bulandanoma jerindi tonya tanola en

ay mbulan di tonya no ma ala ma len jeri di tonya tano fanana e man taben kan jam fan di ton tonya na a na na banko lu nyaton ko lu ala ma len man taben ay lu ni sila koyo kan be be ku ka mem mem bonda kan ala ma len nyaati lindi ko la mem be kala banko la kayro ti anim banko di ngolu anim muslimo lu nim ko ko be kala banko la man toro ti di bulu آمين يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك